Sound Studio dan na subscribe dan na alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar mu bayyana so duka ko kwakiyayya kan fashi ne daidai. Kar mu nausa cikin so gare biyo sanni dan wata rana. Kar mu bayyana so duka ko kwakiyayya kan fashi ne daidai. Ina yoyin kuri zan nausa kan so to sai na ɗanci na baya. Kan na taso cikin so wasu tuni sun yi shi kuma sun ja baya. Wasu sun sha wuya wasu kuma sun sha daɗi ga mu dai kan hanya. Gwara ai so Hassan na tunanin mutum ya zamto daidai. Rayuwa ta yi canji yanzu na hannun kashi yake ma ƙaura. Duk abinka na daɗi ko na ɗaci shi ne kake wa hira. Sai ya yi ma zagon ƙasa kai a tunanin ka kai da shi kun tsira. Gwara ai so cikin jeri na tunani har zuciya kai daidai. Sirrikan zuciya ba komai ne za mu fi da shi fili ba. Tunda duk magana ai tana da ma'aunin ta ka ba wasa ba. Sirri daɗi garar amma sai an duba da idanun duba. Kaga komai akwai sanadi in an lura zan tukara daidai. Azabtar da kanka kan soyayya. Lokaci ga shirye rasu in ya wuce ba batun ya komo shi dai.